Yau za mu yi bayani ne akan ɓangarori na shi Gmail ɗin. Kamar da kuke gani ga Gmail account da muka buɗe a farkon bidiyon mu. To ɓangarorin da ka shiga na farko da kin shiga account ɗinki, hakan za ki gani kamar da kika ganin screen ɗina yanzu. Ta duk saƙon da ya shigo a nan za ki gansu kamar da kuka ga wanda na canza da saƙonukan suna jere da sunan wanda ya turo su lamba line haka. To haka za su fito. Sa'annan wannan inda aka rubuta compose ɗin da alamar fensiri, shi kuma nan ne inda ake shiga idan mutum zai tura saƙo. Shi kuma wannan envelope ɗin mai lamba 1 a saman shi yana nuna yawan saƙonnin da ke gare ki. Kamar da kuke gani nan sama saƙo 1 ke gare mu a cikin wannan asusun, to shine ya nuna mana cewa muna da saƙo 1 wanda kuma ba a buɗe ba, shi yake nufi. Idan kika buɗe saƙonki zai wannan rubutun da kuka gani kamar ya sa shi in bold color da ga alama ba a buɗa ba kenan. Yanzu bari mu buɗa ku ga abin da nake nufi. Idan kika buɗa kika karanta abin da saƙon ya ƙunsa, to idan kika koma baya za ki ga rubutun na sama ɗazun nan yana fari cewa ga wanda ya turo shi kuma ga dalilin turowa, wannan subject na muka bayani wurin tura saƙo. Kin yanzu ya canza alaman kin buɗa shi kenan, kuma nan kuma kin ga shi ma wannan number ɗin ya fita cewa yanzu ba mu da saƙo ko ɗaya wanda ba a buɗa ba. Sai kuma nan gurin akwai sauran ɓangarori da wurin ya ƙunsa. Idan kika shige shi za ki ga ɓangarori da dama ga su nan. Wannan na farkon shine primary, yana nufin duk wani saƙo da aka turo miki zai ƙunsa a nan, shi ya ƙunsa duk wani saƙo da za a turo, kamar za a iya cewa mai muhimmanci haka, to a cikin primary ɗin za ki neme shi, a cikin zai shigo direct. In ba a shiga, in baki aka ce an turo miki saƙo baki gan shi ba, to akwai wani wurin da za ki iya biɗan shi in bai shigo cikin primary ɗin ba. Wannan social ɗin kuma yana ƙunsar saƙonnin da suka shigo daga social media. Mafi yawanci duk account ɗin da kika san kin buɗa shi kin sa Gmail account ɗin a ciki, to idan suka turo miki saƙo mafi yawanci zai shiga a social media, YouTube ne, Facebook ne, Instagram ne da sauransu. Wataran za ki gan shi a primary, idan baki gani a primary ba za ki gan shi a social ɗin. To shine wannan promotions ɗin kuma mafi yawanci saƙonnin da suka kama ƙunshi talla, har ki gan shi wani da kin jaye shi zai nuna miki alamar tabbas wannan talla ne, to za ki ga sun shigo a cikin promotion. Wasu kuma saƙo ne da aka turo irin da niyyan ki aka turo mu da, amma kuma bayanan da ke ciki ya ƙunshi alaman kamar ana tallata miki wani abu, to za ki ga duk sun shiga a cikin promotions ɗin. Shi kuma wannan star ɗin kamar yadda kuke gani, idan mun koma nan saƙonmu yana da alamar star, to kowane saƙo yana da alamar star. To duk saƙonnin da kika san yana da muhimmanci ko kuma yana da muhimmanci ba ki so idan kika zo ki wahalar neman shi, to da kin danna wannan star ɗin kamar haka za ki ga ya nuna alaman ya cike da duk kalan da kike suka bayar, ya danganta da kalan da suka ba wannan saƙon. To da kin zo a nan star ɗin kika shigo wannan star ɗin, idan kika shigo a star ɗin za ki gan su. Shi kuma wannan snooze ma yana nufin saƙo ne da ya shigo kuma kamar baki so ki buɗa shi, ko daga saman notification ɗin ki ya shigo,
baki so ki buɗa shi a nan lokacin, kina iya bashi lokaci ko kuma lokacin da ke kike buƙatan, kamar kin scheduling cewa zaki tura ma mutum saƙo ƙarfe 10, sai ƙarfe 10 ta yi aka turo miki notification cewa lokacin tura saƙon ki yayi, sai kina iya snoozing ɗin shi cewa sai lokaci, sai nan da kila zuwa 11 ko 12. to duk saƙon da kika san kin snoozing shi kuma zaki gan shi a wannan snooze messages. Nan kuma important, shi ma idan kika important message akwai inda a cikin setting idan kika buɗe saƙonki akwai option inda ake sa mark as important. to duk saƙon da kika yi marking as important for you cewa wannan yana da muhimmanci gare ki, idan kika shigo cikin important messages din nan shi ma za ki gan shi. Sai wannan set din duk saƙon da kika tura ba wanda aka turo miki ba, wanda aka turo miki shi ake kira inbox, wanda duk kika tura to shine za ki gan shi nan. ko da kila kina tunanin meye saƙo na ƙarshe da kika tura ma wani, ko kika tura ma wani kamfani game da maganan kaza, ko kina mamarin shi kin tura ya ji ko bai je ba, to idan ya tabbas ya ji za ki gan shi cikin sent din nan. In bai je ba kuma za ki gan shi a draft din nan ko kuma outbox. idan kila kin riga kin fara typing ne kawai za ki gan shi a draft din nan. idan kika zo za ki ci gaba da yadda rubutun da za ki rubuta sai ki tura, wanda duk bai je ba a draft din nan za ki gan shi, ko kuma outbox din nan. wannan schedule kuma wanda kika samu lokacin da za ki tura shi. wannan all mail din kuma idan kika shige shi, shi kuma ya ƙunshi duk wani kalan saƙo, shin wanda kika tura ne, wanda aka turo miki ne, wanda kika tura bai tafi bane, da kowane kala idan kika shiga all mail a nan za ki gan shi. wannan kuma spam din, mafi yawanci idan aka tura miki saƙo za ki ji an ce idan baki gan shi a inbox din ki ba to ki shiga spam. to idan kika shiga nan insha Allah za ki gan shi, kowane irin saƙo ne dai tabbas an turo din to za ki gan shi a ciki. mafi yawanci wasu ko inda su Google din ke tunanin kaman scam ne ko wani abu haka, ko mafi yawanci wasu sun yi reporting din wannan kalan saƙon, to ba za su turo miki shi direct a, saboda security ba za su turo miki shi direct a inbox din ki ba, za su turo shi a spam din nan. sai in ke kika shigo kika duba cewa kin san wanda ya turo shi ba scam saƙo ba ne, ba sunan saƙo wanda scam suke turowa ba ne, sai ki ba da dama cewa a tura miki a mayan miki abinki a primary ko kuma a wani inbox an daban cewa ba na scam ba ne. wannan kuma trash din yana nufin duk saƙonnin da kika goge suna zama a cikin about 30 days a trash kamin ya goge. sai ana ba da dama, ba sanin ko sun yi wani update ba, amma da na sani zai yi kwana 30 kamin su fita cikin trash din nan. to ko da kuwa ne ɗauki wayanki da goge miki saƙo ba mistake ko kuma ma da ganga, to za su shiga trash din ne, amma ana iya shiga trash din shi ma a ƙara gogewa ko da bai kai kwana 30 din ba, kamar irin sun taru miki da yawa kuma ba su da wani amfani, ko kin riga kin karanta kin amfani da saƙon da ya kunsa, to kina iya biyan su ko a trash din kamin kwana 30 din ya cika sai ki goge. wannan kuma kalanda ne, Google calendar, kamar kina da important meeting, exams, duk wani da abu da kina gudun ki manta shi, to za ki iya shiga ki setting alarm cewa rana kaza karfe kaza kina da soki wannan abun, to za su turo miki da notification muddin kin yi setting din shi da ke. kuma akwai separate app Google calendar za ki iya downloading, amma kuma ko buki ta nan ma kika amfani da shi zai. wannan kuma Google contact ɗinki shi ma akwai separate app za ki iya downloading. in kuma biki downloading ba ta nan ma shi ma za ki amfani da shi, duk daga ɗaya ba da insha Allah za mu ɗauka mai bayani.
inda kuna biye da ni. Sai kuma wannan setting ɗin, shi kuma duk wani tsare-tsare da kike so wanda zai iya canza, wanda su Google ɗin suka baki dama ki canza, za ki iya shiga. Kamar maybe sunanki ne ko kuma wani muhimmin information da baki sa ba lokacin da kika buɗe saƙon, kika buɗe asusun za ki iya shiga cikin setting ɗin nan ki shiga wurin manage your account, ki managing ɗin shi. Kamar ko kuma wani ya samu access da account ɗin kina so ki canza password, a cikin setting ɗin nan ake shiga, sai su kai ka inda za ka iya yin wa'annan abubuwan. Sannu insha Allah za mu kai can. Na ƙarshe kuma help and feedback, kamar duka iya ƙoƙarinka ga wani abun a setting bai yi ba, ko kuma ka tura kila message ne, saƙo ne aka turo ni aka ce tabbas an turo kin duba ko ina ba ki gan shi ba, to kina iya shiga a help ɗin a kila cewa kin daina receiving saƙoƙa, sai ki tura musu saƙo su Google ɗin ko su masu kula da Gmail ɗin, sai su turo miki kaya da za a yi ki solving matsalanki. Fatan mun fahimta. Na gode.